tsakaninku da Allah duk Najeriya akwai dan siyasa da talaka na wahalacci irin Buhari ha duk wani dan siyasa da kuɗi ne ya raba muku ya ba ku naira 1000 ka jawa mai kuɗi amma shi Buhari ba wai ya ba kuɗi ba ku ne ya tura mai kuɗi an bashi kuɗi ko ba a bashi ba to yantun da dai ya ƙi ba mutane ya maida musu kuɗin su